wato duniya ta shimfiɗa min tabarma na yi kane a kanta na zauna cikin inuwa. Sai na gama da kai, wallahi sai na gama da kai, har kai waye Salisu zan yi abu ka ce za ka cikin magana. Da za ka kulle mutum magidanci da iyalansa ka kulle ta kwana huɗu a police station. Muna nan da kai za ka ga abin da zama su wallahi tallahi sai na gani. Me yasa? Na so ne in maka nasiha Alhaji. Au, tsanar sama kake so in yi? Wannan ai rashin hankali ne. A'a ba manufa ta ba kenan Alhaji. Sai na sharara maka bani wallahi. Me za ka mara Hassan? Kai zan mara. Hassan ya isa. Abokin mahaifina ne, ai ka san shi. Ya ana miki magana kina wani fasarwa. Sai ka ce wata 'yar tasha. Hassan dan gidan Alhaji. Belin wanda ake zargi ya yi kisan kai. Yaushe ka san wani abu da ya shafi kan magana laifuffuka. Ka tuna fa idan fa babu fa duniya akwai fa lahira. Lahiran ba ta muke. Ina so ka bani belinsa. Ba na so ka sake mana irin wannan magana a gurin nan. Ba zan tsawaita magana da kai ba. Za mu sake shi. Ko haɗa su tare ku kulle. Kai haƙuri. Babu damuwa. Wallahi wannan yaron ko a yi ɗauki hukunci a kansa ko a yi wa kowa adalci ko mu ɗauki doka a hannu. Kuna ganin yadda take kasancewa kai tsaye don haka ku ci gaba da bin mu don ganin yadda za ta kasance. Ba komai fa. Ai kullum magana kake. Ni kaɗai aka cire kwalli ɗaya tal a cikin alƙalan ƙasar nan. Kai me za ka iya yi? Komai sai iya faruwa. Kowaye in yi kuskuren nuna ni da yatsa ko ya gaya min magana sai na kawar da shi. Matuƙar ba za ka rufe bakinka akan abin da ka gani ba, to ina tabbatar maka da cewa Zan kashe ka.